Takaitacce, ingantacce kuma babu ɓata lokaci. Kichima Vibes, ku subscribe. Babban burina a rayuwa inga na zama kaman Davido ko Burnaboy, kamar yadda ake ba. To kun ji da kunnanku daga bakin Safara'u yadda ta ce babban burinta ta zama kaman Burnaboy ko Davido. Mutanen kudu Grammy, kin gane abin da nake da like irin award da zaki ga an kira. Yayin da ta ce babban burinta shine Grammy. Can be heard internationally with their mothers. We can take Arewa to their own standards. God, everything is possible. Babban burinta ta je internationally, yayin da Mr. Fufotu ya ce dan dai za a je Fino da Alama je internationally, su ma ya kamata a je su. To kun dai ji da kunnanku yayin da Fufotu yake cewa with God everything is possible. Gashi Burnaboy ya ce yes, it is indeed. You are seeing Odogu, you are spying Odogu. Everybody wants you. That's why you are the loser. Kun dai ji abin da Burnaboy ya ce, ba dai da ita yake ba amma maganan kamar da ita yake. Kuna tare da Kichima Vibes. Ana wata tunanin dai ba karamin tafiya bane cin Grammy, shin za ta iya ko ba za ta iya ba? Ku commentin ku subscribe mu.